Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanyar haka ne kawai za a kasance da sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode masu sauraro. Sojojin saman Najeriya sun kashe 'yan bindiga sama da 120 a dajin Zamfara. Mai sauraro ƙara gyara zama domin jin cikakken labarin. Aƙalla 'yan bindiga 120 ne suka mutu sakamakon hare-haren ta sama da jiragen yakin sojojin Najeriya suka yi a kai musu a dajin Sububu da ke jihar Zamfara. Kafar yada labarai ta PR Najeriya da ke wallafa labaran da suka shafi tsaro a Najeriya ta rawaito cewa jami'an tsaron sun yi nasarar ce bayan wasu bayanan sirri da suka samu daga yankin dangane da shige da ficen miyagun 'yan bindiga a dajin da ke yankin Bububu. Majiyar ta ce da farko sai da jiragen leƙen asiri yaƙi suka gama nazartar dajin da kuma kai kawon 'yan bindigar kafin suka fara yi musu ruwan wuta ta sama. Bayan samun rahotannin sirri a ranar 12 ga watan Yulin 2021 cewa wani gungun 'yan bindiga na hada ayari a dajin Sububu da Jajani da kuma Dammaka, an girke jiragen yakin domin yayi nazari kafin kaddamar da harin. Majiyar ta ce an kashe 'yan bindiga kimanin 120 yayin wannan harin, yayin da tsiraru daga ciki suka ranta a nakare. To sai da Daily Trust ta ce majiyoyin yankin sun tabbatar mata da cewa harin sojin saman ya yi sanadiyar mutuwar wata mata da 'ya'yanta guda 4 a dajin Sububu. Kakakin rundunar sojojin saman Najeriya Air Commodore Edward Gedwek ya tabbatarwa da jaridar PR Najeriya harin, inda ya ce sun lalata baburan da 'yan bindigar ke amfani wajen kai har-hare da kashe bayan Allah. To sai dai bai yi ƙarin bayani ba akan fararen hula ba. Yanzu haka dakarun rundunar sojojin Najeriya ƙarƙashin Operation Hadarin Daji wadda ta ƙunshi sojoji da sauran jami'an tsaro da ke yaƙi da 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin Najeriya domin kawo ƙarshen su. Fatanmu ya hayyu ya qayyimu ya badiya samawati wal ard, ka kawo mana ƙarshen wannan tashe-tashe na hankula arewa maso gabashin Najeriya. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha, muna so ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanyar haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan ka manta mai sauraro ka danna mana alamar liking domin ta hanyar haka ne kawai za mu samu ƙwarin gwiwar kawo maka sabbin shirye-shirye. Mun gode da zuwa wannan tasha ta mai albarka ta Hausa Magic TV.